Assalamu alaikum jama'an channel, barkamu da sake haɗuwa da wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba zan sauri in gabatar muku da wannan foto da kuke gani na hannun hagu wanda za ku ga na sa alaman ja da yake nuna shi da sa'annan kuma wannan foton da ya fito na biyu da za ku ga na sa jan alama. Wa'annan sakonni ne da ake tura mutane a WhatsApp a cikin wayannan sati biyu da suka wuce na kula cewa wai ana tura sakonni dan ana ba mutane data wai datan da ya kai tsawon 50 gig ko kuma 150 gig wai dan su zauna a gida kar suke yawo saboda corona waye kamar yanzu sako na ukun da ku gani duk sanda ku ga wannan sakon da Allah kar ku yi kuskure ku taba wannan links din dan da zaran ka taba wannan links din za su samu daman hacking din Facebook ɗinka da wani duk wani information da wani bayanai cikin wayanka sannan kuma wayannan mutanen ba azalumai ne kar ku yi kuskure ku yarda da cewa za a ba ku data ƙarya ne wayansu barayi ne suka yi wannan hanya kuma sa'annan za su hakin na account ɗinka da zaran ka taɓa wani link ɗin ka register to kai sauri ka same ni a wannan adireshin nan kamar haka dan in gaya ma yanda za ka yi kaman a channel na Sani Boy TV a YouTube ko kuma kai search na www.youtube.com/c/saniboytv ko kuma ka same ni a WhatsApp kamar number wanda kake gani sa'annan kuma ka je wannan channel ɗin kar ka manta kai subscribe akan wannan channel ɗin sa'annan kuma ka danna alamar kararrawa kamar yadda kuke gani a ƙasar nan sai kuma kai like wannan bidiyon ina har ya amfane ka kuma ya burge ka sannan kai sharing ma in uwa da abokan arziki saboda wannan mutanen mugaye ne yayi nagode sai mu sake